Aikin na dauke ni shekara 3 kenan kafin na gama fa. Allah ya sa wannan robot ne ya fara aiki. Barkanku. Barka. Malam HOD, na gode. The creation din nan. Allah na gode maka. Rage ne. Zai ta ɗiya hankali daga nan kar ka bige shi ka zaka yi baka ba na ba. Kai ka bi ka boye a gangon ko ba ka gaba daya. Ba dole boye ba aiki na mun yawa ka san shekara nawa ina ta kokarin tukunna kera wannan da kaga shi nan. AI ne ba irin ilimin da ba shi na duniya. Wannan kera ne. Iya da kaga shi nan. Kai dan Allah na ja maka ka dinga hankali kar ka zo ka mena. Ba ilimin da ba shi da shi da kaga nan abin da na kawo mishi akai shi nan. Memory nashi zai ta bai 67. Subhanallah. Abai ga wani mishi tambaya. AI. Waye yana sa ana ansan kebura a Najeriya yanzu nan? Jagaban. Ta digo. Ya ga bani. Ai da burga ban da shi ne. Yanzu ka tsaya nan na zuwa bari na dauka wani spanner daga cikin zan buga mishi a sanin memory card nashi. Kan ka taba sha ba ka bar shi ko ina zuwa yanzu nan. AI ne ko AI? Barka malam. Me kake so na maka? Waye ko ma shugaban kasar Najeriya? Go and ask your grandfather. President Muhammadu Buhari. Wai. Ina zuwa tuku. AI. Malam. Wasan final na Najeriya nan kana ganin waye ne ci? I'm not here speaking out. Malam ba a creating din na dan na ta beti bane. Allah bai. Daga kai har wannan creating naka dukkan kowa wayu ne. Ba ku da ilimi kenan wallahi wannan da giganci ne. Ka creating abu ka kwashe abubuwan da ya faru ka ba wannan AI ne ko AI? Ban zan abu kawai. Mun gode. I see. You go